Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da mu da raka. Yau insha Allah na zo da bidiyon da mutane suka dade suna dauko akai. Tambayoyi yayi yawa ya zan yi fake alert ko kuma ya za a yi a misali in an turo min fake alert in gane wannan fake alert ne ko kuma ya za a yi in gamsar da kaina ba fake alert aka turo min ba. Bayan na gane ba fake alert aka turo min ba in sake gamsar da kaina kan cewa wannan ba fake alert aka turo min ba, normal alert, bank alert ne. Ya za a yi to tambayoyi yayi yawa akan wannan shine na haɗo wa'annan gabaki ɗaya ukun na haɗo su na kawo mana su a cikin wannan bidiyon. Don haka ina roƙonka da kar ka yi missing na kowane part na wannan bidiyon. Kowane part na wannan bidiyon yana da amfani sosai, kafin nan kuma zai amfani da kai sosai. Kafin nan kuma na sake zuwa mana da wayansu da a misali in ce ba ma abin da ake tambaya kai ba, abin da na san shi ma zai amfanar da duk wani mai kasuwanci sosai, wanda ba kowaye bane zai gaya muku. To wannan POS yana da amfani sosai, wanda yawanci zaka ji in ana maganar fake alert ba kawo POS, saboda in har kana da POS wayansu irin kananun wannan dinnan duk ba za su iya cutanka ba, saboda kai zaka zare abinka da hannunka. To insha Allahu a wannan bidiyon dukan na tattaro na kawo mana. Abin da zaka yi kawai ka danna mana alamar subscribe domin kasancewa da mu ko da yaushe, sannan in bidiyon mu ya burge ka danna mana alamar liking ka mana share zuwa ga yan uwa da abokai. Mun gode, mu je kai tsaye ga bidiyon. Da farko dai menene fake bank alert ko kuma menene fake alert ko kuma menene fake SMS message ko kuma menene ga wannan abin da suke kiran shi nan alert flashing. Wayannan duka suna kiran shi fake alert, suna kiran shi alert flashing. Menene shi? Ya kamata dama kafin mu san ya cuta yake, ya kamata mu gane ya yanayin yadda ake wato ainihin sarkafa abin ko kuma ya ake yin abin, za mu fi iya kare kanmu daga kowane irin cuta ya zo mana. To yanzu ya ake wannan fake alert ɗin ko kuma shi menene shi zamna shi kafin mu zo ya ake ma menene zamna shi? Fake is fake, bogi ce, yawwa bogi ce kawai daga an ce ma fake alert. To daga inda kake tsammanin alert ɗin ba daga wai asalin wajen bane. In aka ce ma fake bank alert to wato ainihin ba daga bankin bane aka turo ma. Aka ce ma fake alert to daga wannan inda kake tsammanin alert ɗin ba sai banki ba, kowane waje ne dai, to ba daga wannan waje ne tashi ba, daga wani waje ne na daban ko kuma wani ne kawai yayi amfani da shi. Kasan suna amfani da shi ne to defraud unsuspecting victim. Suna amfani da shi ne dan damfaran wani wanda bai ji ba bai gani ba, shine suke amfani da wannan fake alert ɗin. Ba wani abu bane, fa'idan shi ba wani fa'ida, duk dai yawanci dai macuta ne suke amfani da shi, dan babu wanda zai ce ma ya amfani da fake alert ya yi wani abu wannan. Kawai duk cuta dai kawai ake, kawai fake is fake, bogi ce. To shine a takaice fake alert. Kawai ana amfani da shi, yan damfara ne suke amfani da shi, suna kananun damfaransu da shi. Kuma in ba ka hankali ba, in kuma kana especially kana yawan karɓan transfer ko wani abu makamancin haka, in dai har ba za ka iya gane fake alert ba, gaskiya kana daga cikin wanda za a iya cutar da kai ta hanyar wannan fake alert. Da zan yi bayani akan yadda ake wato ainihin fake alert. Da Allah wannan bidiyon ko kuma in ce wannan abin da zan nuna mana a gaban nan, da Allah wannan abin ba wai muna koyarwa bane saboda wato ainihin mutum ya koya ya cutar da wani ko wani abu makamancin haka. Muna koyarwa ne saboda ilmantarwa. Wani in ba ka zo ka nuna mai dalla ba zai gane yadda ake, har ya zo ya ce iya bayani ba zai wadatar shi ba. Shi yasa muka ce bari mu dan muku abin filla ta yadda za ku gane. To ya ake yin wannan fake alert din? Fake alert yana da hanyoyi da yawa yadda ake yin su, amma zan nuna muku dukkan hanyar da za ku gane kowanne aka muku daga ciki. Hanya na farko, wayan suna amfani da site, wayan suna amfani da apps, wayan suna amfani da wajaje da dama, wayan kuma suna amfani da normal dai haka. A misali in suna da normal ga ko wani abu makamancin haka, su yi saving in sunansu da wannan bankin. Haka dai kawai kowa da yanayin yadda yake fake alert nashi. Amma yanzu hanyar da zan nuna ma a daidai nan wajen, hanyar da wanda aka fi rena mutane wayo da shi, kamar yanzu ni ina so ma fake alert na san ka, to wannan hanyar ana amfani da shi ne in karbi wayanka, in yi saving in sunana da sunan wannan bankin, in yi editing in wannan alert din in tura ma, sannan kai kuma za ka kalle shi as kaman bankin ne ta turo ma. Wayancan kuma na site din ma duka zan nuna muku hanyoyin, ba zan nuna muku hanyoyin da ake ba, amma zan nuna muku hanyoyin da za ku bi ku kare kanku daga shi. Yanzu kamar a misali ina so in tura wani yanzu fake alert, a misali zan zo bari in duba wani kowane irin alert na wani banki na. Yanzu a misali kamar yanzu ina so kana da Access Bank ne, ina so in ma transfer na Access Bank kenan, sai yanzu in danna ga yanzu ga wannan akwai alert na Access Bank kenan a daidai nan wajen, sai yanzu in dauki kowane wannan daga ciki, in je in dauki kowane message na Access Bank a misali na zo dauka, sai in koma wato ainihin note na waya na, sai yanzu in shiga note. Normal inda kake rubutu na wayanka kawai zaka zo ka shiga. Bayan kana shiga, bari mu yi wannan, mu bude sabon page a daidai nan wajen, sai mu zo mu yi pasting na wannan note din. A misali yanzu ga wannan mun zo mu yi pasting na wannan note din, gashi a daidai nan wajen, gashi message namu ya riga da yawa. Wannan zamu yi editing nashi. Kai zaka yi editing nashi ma a duk wato ainihin inda kake kallon zaka yi editing rubutu, zaka yi editing nashi. Matsalar da ake samu a daidai nan wajen, last in ne total amount in ne yawanci in fake alert ne. Duk dai a gaba zan zo mana bayani dai yanzu, amma bari mana bayani yanzu yadda ake editing wannan abin. Kamar yanzu a daidai nan wajen kun kalli 2000 na 2000 yanzu aka tura wannan. Yanzu a misali kai ma zaka iya barin shi a 2000 in kai niyya zaka iya ƙara 0 haka akai. Ina zuwa
na zo na ƙaro o. Yanzu kun ga kamar yadda yanzu nake editing nashi da kuke kallo hakan nan, kun ga ya zama 20k. Sai ka zo nan wajen ka yi editing na date, ga wajen date a daidai nan wajen a misali za ka zo ka yi editing na wannan date ɗin na wannan ranar. Za ka zo in ka san ainihin balance nashi na wayan shi za ka zo ka sa ba tare da ya gane ba. In kuma ba ka san asalin balance nashi ba duka dai za ka iya bari a haka dai duka dai da yake alert yanzu ba wai kowa yake lura da isha ba. Bayan ka gama editing kamar haka, kamar yadda kuke kallo 20k ko kuma a misali bari mu sa 1 dai a daidai wannan wajen ya zama 10k saboda kar wani ya ga kamar ɗazun umma wannan ne. Bayan ka gama sai ka zo ka danna akai ka yi copy kamar yadda kuke kallo. In ka danna akai sai ka yi copy kamar na ɗazun dai. Bayan ka yi copy sai ka zo ainihin wato ainihin wajen me zan ce ma wajen dialing ka kenan, sai ka zo ka shiga dialing ka na wayan ka kenan. Za ka zo wajen inda kake daddana nambobi sai ka duba wanda kake so ka tura wannan fake alert ɗin. A misali yanzu bari in sa wani number 090 77 26. To ga number ma ya riga da ya fito. Ni ba kira nake so in yi ba. Da number ne, sorry afwan. Bari in ɗan koma baya. Kamar yadda kuke kallo ni yanzu ba kira nake so na yi ba, ina so wato ainihin in canja yanda na yi saving ɗin wannan sunan ne. Kaga yace min bankin shi access ne a misali ina so in tura mai wannan kuɗin nan, sai in zo in yi editing ɗin sunan da na yi saving a waya na kenan. Yanzu a misali yanzu wannan wayan shi ne shi wanda zan tura mai fake alert. Aikin da muka yi na farko na ɗauko alert ɗin wannan a wayan ka ne za ka ɗauko ka yi editing ɗin alert ɗin sannan kai copy ka riƙe. Wannan aikin da zan nuna mana ne yanzu kuma wanda zan yi a wayan mai shi kenan. A misali sai ka zo nan wajen ka rubuta access, na zuwa ka rubuta access. Kun ga ba gap a tsakanin bank ɗin sai kai capital B haka ko haka ne nake ko access bank ko. Bayan ka yi haka, bayan ka gama sai ka danna akan save ko ka danna akan done duk yanda yake kama. Kun ga yanda sunan ya kasance a misali. Bayan sunan ya kasance haka, bayan sunan ya riga da ya kasance a haka, yanzu bayan ka yi saving ɗin sunanka a cikin wayan shi akan access bank a haka kenan ba, to duk message ɗin da ka tura mai zai tafi ne direct kawai shi zai kalli access bank a rubuce kamar yadda kuke kallo a yanzu a haka. To yanzu a misali bari ni yanzu tun da waya ɗaya nake amfani, bari yanzu in zo in tura bari yanzu in gwada tura muku. Ba zai yi kun ga yanzu a waya ɗin aikin da nake so in nuna muku ba dai, amma dai a wayan shi dai haka za ka yi saving. Bari mu koma wajen message ɗin mu tura ko ma waye ne ku ga yadda zai kasance a misali. Sorry afwan na zo na shiga nan. Bari mu koma wajen message ɗin. Bayan na koma wajen message ɗin bari in gwada searching Face Bank and sorry afwan Access Bank. Yanzu kamar yadda kuke kallo ga wanda na yi saving a daidai na wajen Access Bank ɗin nan gashi na wannan na biyu sai in danna kai. Yanzu wannan shine wanda na yi saving a misali ba. To yanzu kai a wayan ka za ka yi saving ko ma me, amma a wayan shi ya kasance dai Access Bank ne kar kai saving ɗin number ka kai. Sai in zo in danna in pasting ɗin wannan abin da na je na kofo na ɗazun na note ɗin nan. Ina pasting nata kamar yadda kuke kallo a haka. Sai in zo in danna akan sorry afwan wannan editing namun ya dan samu kuskure nake ga ba shi muka ɗauko ba. Bari mu sake zuwa mu ɗauko mu sake editing ɗin wani. Oh sorry afwan shi ɗin ne ma fa, shi ɗin ne ban lura da kyau ba ne. Bari in sake pasting nashi. Yawwa sai in sending. Kamar yadda kuke kallo haka zai kasance gashi 10k kaza da kaza kaza da kaza kaza da kaza kaza da kaza haka zai tafi mai. Shi kuma yana buɗewa wayan shi dama ka riga ka saving number ka da wannan Access Bank ne daidan nan wajen. Yana buɗewa a wayan shi zai kalli Access Bank sun turo mai ga message kamar yadda kuke kallo kamar na Access Bank. To bari mu shiga abu na uku kuma zan ce mana bayan mutum ya turo ma message in ma Access ne in ma wani banki ne ko ma wani banki ne dai mutum ya turo ma message ka kalli alert. Ka san yawanci da yawan ba mu duba alert, to in dai har kana son kar a cutar da kai dai a alert dole ka shiga ka duba wannan alertin. Ba wai kawai mun kalli alert a sama mun dan jalabule ko kuma tana lock screen mu duba mu ce ta shigo a ba haka zamu yi ba. Dole zamu shiga mu je mu duba wannan message din. A misali yanzu ga wannan alert ɗin da kamar yanzu na je muka yi fake ɗin duk da gwaji muke. A misali yanzu ta zo ma a daidan haka. In kana so ka gane fake alert ne ya za ka yi a daidan wajen suna na wannan bankin
ka lura sunan zai kasance ba daidai ba, kamar yanzu yadda kuke kallo Access Bank sunan ya kasance daidai sabida wannan ni ne saving da kaina. In wayanda suke amfani da webs da apps ne ba za ka samu ya baka wannan access ɗin ba, dole zai amfani da waɗansu letters ko da waɗansu numbers ko kuma da waɗansu dai a misali in ce symbols za su yi amfani a wajen access ɗin nan. Ka lura da kyau, za ka kalli ba access direct ba ne, ba zai baka access kamar yanzu yadda ya bani ba. To in kuma mutum ya baka access kamar yadda ya bani a yanzu kenan, a zaman na tura maka gashi access nawa mai kyau, access bank ne, access bank, to ya za a yi kuma mutum ya turo ma irin na wannan kuma ka gane wannan ba daga banki bane direct. Abin da za ka gane kuma ga wajen wannan reply a daidan nan wajen, kun kalli wajen reply a ƙasan nan, to in dai har a misali bari in nuna muku abin practical yadda za ku fi ganewa. Yanzu kamar a misali yanzu ga access bank a daidan nan wajen, ku duba wajen reply ɗin nan babu wani wannan, amma wancan kuma da yake ni na tura, ko da a ce ba ni na tura ba a wayan kuma za ka kalli da wajen reply, to amma shi wannan na access bank na asalin ku duba ba wajen reply, sender does not support reply, kun gani a daidan nan wajen sun rubuta ba zai yi reply na ta ba. To in ka kalli suna ya baka completely mai kyau a daidan nan wajen, to za ka kalli babu wajen reply, wannan shi ne wadda ba na bogi ba. Kafin nan na bogi kuma hanya na biyu da za ka gane, za ka samu waɗansu kuma wajen sunan nan za ka samu ba daidai ba, za su yi amfani da symbols ko number, duk dai wani dai abin da ya danganci da keyboard za su iya canjawa. Misali yanzu bari in kawo keyboard nawa kenan a daidan nan wajen, kamar yanzu in access zan rubuta misali sai in rubuta haka, sai rubuta haka, sai rubuta haka access, sai rubuta haka bank, sai rubuta haka bank, sai in zo nan in sa mata wato ainihin kamar babban capital letter A B haka. To kaga in kana sauri yanzu kawai kaga ba ka tsaya ka karanta ba wani access haka, ko kuma in zo a daidan nan wajen ma in sa ma a daidan nan wajen in sa me zan ce ne ma, a daidan nan wajen in sa zan ɗan je canja wani abu da haka, ko kuma ina zuwa na sa bank ɗin ma haka sai in zo in sa haka a daidan nan wajen. Ba zan yi dai amfani da wani symbols ko wani abu. In kuma misali UBA bank ne ko wani abu makamancin haka, sai in zo in sa maka B haka, sai in sa maka haka, sai in sa maka sai in sa maka haka, bari mu canja wannan ɗin ya zama babba, sai mu ringa lura da sunan wannan ɗin dai, sai mu ringa lura da irin sunayen bankin, mu ringa lura za mu samu akwai wasu symbols da suke canja. Kowane banki in dai ka yi amfani da site ko kuma da waɗansu apps, za ka kalli suna ɗan canja sunan bankin ne sai su turo ma. In kuma ka yi amfani da normal, ka san mutum ne ka je ka yi saving ɗin number shi, ka je ka yi saving ɗin number ka a wayan shi da sunan bankin, to shi kuma za ka kalli a wajen reply, a wajen babu wajen wannan reply ɗin, ba za ka samu wannan, za ka kalli wajen reply, bayan kuma normal banki ba sa yarda ka yi reply a daidan wannan text ɗin da suka turo ma. Wancan kuma za ka kalli wato a cikin sunan bankin za ka samu akwai me zan ce, akwai ɗan sauye-sauye wanda za a samu, amma sai ka mayar da hankali da kyau. Wani abin da za su sa ɗin ba wai lalle ka gane shi nan take kamar yadda nake gwada muku ba, a'a abu ne wanda sai ka mayar da hankali akan sunan bankin sosai kafin nan za ka gane. Wancan kuma in amma na saving ɗin ne, wanda in mutum ya yi saving ɗin number shi da sunan bankin a wayanka, to wannan kuma sai ka lura wajen reply na ƙasan nan, to wannan hanyoyi biyun zai taimaka ma wajen gano shi wannan fake alert ɗin. Kuma hanya na gaba da kai za ka gane ba tare ma da abubuwan da na gaggaya a baya ba, za ka zo wajen balance naka na ƙasa, da yake shi wanda zai turo ma in har bai san balance naka ba, to ba zai iya canja wajen balance na ƙasan nan ba. Kaga har su account number me duka za ka zo ka canja a wajen editing, amma abin da ya shafi asalin total amount nan ba lalle bane mutum ya san total amount na wato ainihin bankin ka ba, balanta ma iya sawa. Yawanci total amount za ka samu akwai bambanci, kawai za su sa abin da yake kansu ne. To sai ka ringa duba total amount na kowane irin alert da aka ma. To wannan total amount ɗin kaga shi bai san na asalin bankin ka ba, to ta nan ma za ka iya gane fake alert aka ma, saboda kaga wannan total amount ɗin ya yi sha bambanci da wannan na asalin cikin account naka kenan. Sannan kuma shi wannan message ɗin da kuke kallon shi kamar yanzu wannan na fake ɗin da na tura, gashi nan dai access ne, gashi nan a saman kuna kallo, kun kalla. To amma yanzu bari in shigo nan wajen, ga wannan ma gashi nan shi ma access ne asalin banki na ɗin. To don me yasa shi bai shigo jerin wa'annan ba? Gashi nan dai kuna kallo dai, ga sunan da yawa ko? Ga sunan duk wani transaction, duk wani wannan da gashi nan dai duka na tura, an turo min duka ga alert gashi kuna kallo ko? To idan me yasa shi bai shigo jerin wayannan ba? To wannan rashin shigowar shi asalin jerin inda kake kallon wannan balance naka na, kake kallon wannan alert naka nan,
to shi ma ta nan zaka iya gane fake alert. Duk message da ka kalla gashi nan yanzu a misali Access Bank na bada ga message da Access suke turo min, naje na kalli ga wani ma Access a gefe, to ba zan lura da wannan na gefen ba saboda na san fake ne ma kai tsaye kawai, ba sai na lura da shi ba, kawai fake ne. Dan duk wani abin da banki za su turo min duka zai kasance a waje ɗaya ne kamar yadda suka saba turo min, amma kun kalli yanzu wannan gashi shi ma Access ne amma ya kasance a gefe, to ta wannan hanyar ma zan iya gane fake alert da kuma total amount na ƙasa da abin da ya shafi wato ainihin sunan bankin ka lura suna ɗan caccanza waƴansu alphabet ko wani abu makamancin haka. Kawai dai abin dai duk yana buƙatan ka mayar da hankali ne lokacin da aka turo ma alert, kar ya zama kana wato ainihin kana ɗan rikice. Duk lokacin da ka ɗan rikice ka ɗan yi wani hankalinka ya ɗan tafi wani waje kaɗan, hankalinka ya ɗan tafi wani waje kaɗan, to wallahi za su iya ma wannan abun, gashi abu simple ɗin ganewa ne amma kuma sai ka kalli sun cuce ka sun yi gaba. Bari mu je hanya na huɗu kenan ba, ko hanya na uku ne? To hanya na huɗu, bari mu je hanya na huɗu. Hanya na huɗu kuma ya za a yi ka tabbatar da ba fake alert aka kawo ma aka tura ma ba, ya za a yi? Gashi nan dai ka ga ba wajen reply amma duk da haka dai shakku dai da yake abubuwa dai duk zamani ta ɓaci ɗin, wani in ya tafi ya tafi ne. Sai ka zo a misali ka zo wajen bankin ka sai ka yi dialing ɗin code na bankin ka, a misali za ka yi checking balance ne ta hanyar checking balance. Bayan mutum ya turo ma ka ga alert sai ka yi checking balance, dama ka san asalin balance naka. Yana da kyau mu san nawa ne a asalin account namu. Duk da ma dai yanzu wannan account ɗin da zan gwada mana nake ga babu kuɗi ma a ciki, amma dai bari in gwada dai. Ya kamata ka san asalin, to gashi service ma sai a hankali. Ya kamata ka san asalin wato ainihin balance na bankin ka. In ka san balance na bankin ka, duk lokacin da ka ji alert sai ka je ka duba wannan balance ɗin ya ƙaru ko bai ƙaru ba. Ta hanyar gane wannan balance ɗin ya ƙaru ko bai ƙaru ba, za ka iya ganewa. Za ka iya gane wato ainihin fake aka turo ma ko ba fake aka turo ma ba. Sannan kuma hanya da na ce zan kawo mana shi a ƙarshe kenan, ko kuma wanda ba kowa yake kawo kalan shi ba, abin da ya shafi in kana kasuwanci sosai, ya kamata ka nemi abin da ake cewa POS. POS yana da amfani duk da wani mai kasuwanci, saboda ATM zai baka ka zare ko kuma ya baka account number ka zare, ya sama pin naka, ya sama pin nashi kawai sai ka zare. Wannan hanyar babu ruwanka da fake alert, ba ka san me ko ma me yake shi dai sani, amma kai dai ka zare abinka, ba ka da wani ciwon kan fake alert ya turo ma ko wani fake SMS ko wani abu dai makamancin haka, babu dai ruwanka. Gaskiya in dai kasuwancinka babba ne, zan baka shawaran ka je ka nemi POS. POS ɗin nan in ka zo, duk lokacin da ka zo da POS mutum yana duk abin da zai yi dai aka ce kawo ATM naka ka zare, in ma account number ne ka iya cire kuɗi ta account number a POS naka, za ka sa account number ka cire. To harkan POS ba damfara ba komai in dai babban kasuwanci kake. Sannan in ƙaramin kasuwanci kake kuma, wannan hanyoyi da za ka gane fake alert ɗin nan, in dai ka bi su da kyau, to shi ma ƙarya ne mutum ya ma fake alert, ko da ya ma za ka gane ka kama ɗan banza ko ɗan hegiya ne ma dai duka dai ka kama, kamar abin da kana ganin za ka iya mai a zaman macuci ya so ya cuce ka. Mun gode da kasancewa da mu. Ku sani wannan channel namu ba wai kawai iya tricks na waya suke kawo ba, suna kawo muku wasu abubuwan technology da dama. Wasu abubuwan ma da kuke kallo kawai da rashin supporting da kuke bamu ne shi yasa kuna kallon ba ma kawo muku bidiyo akai akai. In ba ka ba, akwai abubuwa da yawa na ilmantarwa da wannan da ya kamata mu fara kawo muku a yanzu, amma rashin wato ainihin supporting da kuke bamu ne gaskiya yake ɗan hana mu waƴansu kawo videos da dama. Akwai hanyoyi da ya kama irin abubuwan ƙere-ƙere da waƴansu abubuwan da ya shafi irin haɗe-haɗen bidiyo da sauransu dai, editing kala-kala da waƴansu wannan dai duka dai mun shishshirya muku hanyoyin samun kuɗi da komai, amma sanadiyan ba support sosai, to shi yasa muke ɗan wannan. Amma dai insha Allahu ko ma dai yaushe in kuna danna mana alamar subscribe, kuna mana liking da share, insha Allahu ko ma dai yaushe za mu ringa sakar muku bidiyon da ba kwa tsammanin za ku samu a wannan channel ɗin. Mun gode da kasancewa da ku, mu haɗu da ku a bidiyo ta gaba.